Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An samu da dama ko ya gari. Allah ga cikin kasuwa. Ga ni sai kewaye nake ga ma bisa ta hana kanta. Aiki da ya ɗauko hanyar lalacewa har amana nake. A bisa ta hana kanta. Mun sha ɗan karen zahi gida ɗaya ne da ka taɓa 100 da wani abu na ka tashi. Shin rago ana ce ma 100 da 'yan canji. Sai a hankali. Allah ya tabbatar da alheri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar narba 18 ga wata na 10 na musulunci shawwal hijira 1446, ya yi daidai da 16 ga wata na 4 abril miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka waɗanda suke bibiye da mu a cikin wannan shafi na yanar gizo na TikTok, in ba ku manta ba, a satin nan da ya shuɗe na yi emission a rediyo Tambara FM wanda heda ne ya bayani akan cewa nan da wani lokaci sai kaga an shiga cikin kasuwa ta raguna ana ɗoka bidiyuka na raguna ana cewa raguna ba su sayuwa tun sallah ba ta zo ba. To kun ga wani bidiyo nan na saya muku, ɗazu wani bawa Allah ya kintso shi wani wuri ya turo mini shi ya ce malam magana gada kai to gashi mutane sun fara ti yanzu, gashi tun ba a kai sallah watan da ya shawwal bai mutu ba, bale zulqa'ada bale zulhijja, to gashi an fara ti yanzu. Kuma dama wannan shine abin da ake da guri, yadda kaga ayyi da isansi, yadda kaga ayyi da hatsi, wallahi in ba a ɗauki matakai ba haka za ka ganin ayi game da ainihin wato wannan al'amari na raguna. Za a dinga kawo kyamerori ana cewa mulkin cani ga raguna nan sun ƙi sayuwa, mulkin cani ga raguna nan sun ƙi sayuwa. Alhali kuma raguna kwasa su ne ake yi ana fita da su ƙasashen waje, hita ne ake yi da su, hita ta fita hankali, ba wai irin fitar da muka san ana yi ba lokaci zuwa lokaci kamar in layya ta kama. Yanzu fita ne ake yi da su, bangaren Alje, bangaren Cote d'Ivoire, bangaren ina hita ne ake yi da su, babu lokaci. Ashe kaga dole raguna su yi tsada. Wannan haƙƙi ne ga hukuma ta yi ƙoƙarin ɗaukan mataki tun abun bai kai inda ba za a iya taro shi ba. Saboda haka Allah ya yi muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa General Dalme President de la République du Niger Abdurrahman Chani. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, alkhairinsa da wadatarsa da arzikinsa da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da abinci mai albarka, Allah ya sassauko su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba Allah ya nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu daraja masu albarka, wani munafiki tsinanne daga America wanda ake ce ma Langale. General Langale an turo shi ne a Afirka domin zalunci wa kasashen Afirka. Yanzu kuma ya ga wannan mulkin mallakan da ya shekaru ana cutar da Afirka ya tsaida. Lamarin ya fara ja baya. Yanda yake so ba haka bane idan yace ma yan Afirka shugabanni waɗansu daga cikin na Afirka in yace ga wanda yake so ba haka ne yake gani ba. Ta dalilin tsarin mulki na IS da yanda kasashen IS suka fara bude ma waɗansu kasashen Afirka idanuwa, yanzu sun fara ganin abin da suke bukata ba haka nan bane. Wai shine yake bude baki yana cewa wai mon Captain Ibrahim Traore wai ba ya zo mulki a Burkina Faso ne ba domin al'ummar Burkina Faso, wai abin da yake ba yanayi ne ba dan ko munafiki dan bakin ciki dan hasada ai bai isa kalli Captain Ibrahim Traore ya ce wai mulkin sa da ayyukan da yake Burkina Faso ba yana yi da al'umma ba. To in dai mulki irin ne wanda aiki da irin Burkina Faso ake yi a Burkina Faso ba na al'umma ne ba, to wani irin aiki ne ake yi na al'umma? Kashe al'umma da ku ba da shawara a kawo hari ko ke dan ta'adda ku tsiratar da yan ta'adda ku ba su makamai su zo su karkashe mu shine aiki al'umma?
to langale ubangiji Allah ya tsine maka. Ku yi sharing al'umma. Ya je gaban sanatoci na kasan America ya zauna yana cewa wai Burkina Faso wai shugaban kasar Burkina Faso wai ba yana ayyukan da yake abun da yake a kasar Burkina Faso mulkin sa ba mulki ne ba na al'umman Burkina Faso. Su da kansu munafikan sanatocin da kake zaune kana ga masu sun san ƙarya kake yi, sun san makareci ne kai, domin duk abun da ake a Burkina Faso idanuwan su na gani, domin ba makafi ne ba, suna saman social media suna ganin abun da ake. Falillahi alhamdu, wannan kasashe namu na IS Allah ne ya kawo lokacin da suke bude ma kasashen Afirka idanuwa. Ba wai aikin da ake a Burkina Faso ne yake damunsa ba, kamar abun da Burkina Faso take isarwa da kasashen mu da suke isarwa mun kore su, kuma mun zauna kuma muna samun zaman lafiya, muna tsira, muna kashe ɗan ta'adda, muna samun zaman lafiya, shine tashin hankalin su. Abin da yake damun su kenan. Kuma sauran kasashen na Afirka yanzu sun fara, waɗansu daga cikin su sun fara ganewa. Wani kusum da na fara ji wanda nake so in kusumta muku. Kasar Ethiopia da kanta ma tana so za ta yi region da Kilayes. Kusum wanda na fara ji kenan. Wannan kusum din na fara ji cewa kasar Ethiopia tana so ta yi region da Kilayes. Jama'a, duk wannan kasashen na Afirka waɗanda suke ji cewa su kasashe ne wanda suke da alaka da kasar Rasha za su zo su haɗe kai a wuri ɗaya su gudanar da al'amuransu, wanda sai ya tada musu, wanda tashin hankalin da kasashen America da sauran munafikai na Europe za su shiga, wallahi ba su ma fara gani ba. Ku gode wa Allah, mu gode wa Allah, ku ci gaba da addu'a. Allah ne yake karewa, da ni'imar Allah ne da karewar ubangiji ne yake kare mu daga sharrin su. Lokaci ne na tono asirin su yazo, sun je sun gwada duk wani makamin duniya da suke ji shi akan kasar Iran da kasar Yemen, sun gwada tono asiri yazo. Yanzu mu ma kenan mun san irin makamman da za mu siya mu aje a kasashen mu, ba sai mun sai na America ba, domin ba su yi. Sai mu zo Iran, mu je Rasha, mu je China, mu siyo makamai masu sunan makamai. Duk wani jirgin yaki da kuka san America tana tamaka da shi, ta gwada shi a kasar Iran, domin ta tarwatsa kasar Iran, ta zo ta gani in kasar Iran sararin samaniyar ta yana shigowa. Sun gwada waɗannan jiragen na yaki nasu, sun gani ba su shiga. Yanzu mu irin waɗannan technology kin ta kasar Iran irin ta muke so mu kawo a kasashen mu, dan shi Abbas sa son alakan mu da waɗannan kasashen. Allah ne ya yi mu, ya kare mu daga shirin ku, ya sa muka kore ku, yanzu muke samun zaman lafiya, kuma haka za ka kare langale. Korar kare za a yi maka daga Afirka insha Allah. Ku sharing domin yan uwa su ji labari, su yi addu'a da tsinuwa ga waɗannan munafukan sojoji na ƙasar Amerika da suke yawo a cikin ƙasashen mu. Assalamu alaikum. Dan Allah, duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon ya tura ta gaba. Duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon mun baka amana, dan girma Allah ka tura wannan bidiyon gaba, saboda gayyata ce ta musamman ga al'ummar Niger game da live inda zamu buɗewa gobe karfe 10 na dare. Muna roƙo dan girma Allah ku tura mana bidiyon nan ta yawo, saboda samun shawarwari na 'yan ƙasa na gari game da abin da ke ce matalakawa tuwa ƙwarya game da harkar sadarwa. Muna ma Allah godiya, Allah ka samu dace. Suna da Starlink, suna da wifi a gidajensu. Kai da ke sa $20 wanda ba ta ma iri guda da kai muke. Kai da ke zuwa ka sa $40 kana da jika guda, kake son ta ma kwana biyu, amma dole za ka cire $100 ka sa, amma ta kasa ma iri guda da kai muke. Wannan bidiyon taka ce dan uwana, uwata, da ke muke. Muna gayyata ku dan kawo ƙarshen zaluncin sadarwa da wa'ansu kamfaninnika ke mana a cikin ƙasar mu, wa'anda yau wata kusan 10 muke wannan kokowa, inda suka nuna cewa babu abin da ya dame su game da talaka, babu abin da ya dame su game da duk wani abu da talaka ke ciki game da maganar sadarwa. Sauki muka ce kawo mana, amma kamfaninnika sun kiya, sun nuna cewa ƙarhi gare su, sun nuna cewa duk wani abu da muke bukata babu abin da za su yi. Amma mu kuma ƙasar ga tamu ce, mu muka yawa a cikin ƙasar da talakawa mun yawa, da haka waga magana tamu ce. Ku zo mu haɗu a live inda za mu buɗewa, wanda ƙarfe 10 na dare gobe insha Allah ta'ala za mu buɗe shi. Muna gaita kowa da kowa don ɗaukar shawarar da ta dace. Assalamu alaikum fami, ku yaɗa mana wannan bidiyo. Masu kuɗi, masu ƙarhi, wayanda Allah ya ba, muna roƙo ga Allah mu ma ya ba mu. Wanda Allah ya ba su riga sun sayi Starlink, su riga sun kashe wifi a gidajensu. Kenan da ni da ku mu talakawa, mu ne ba mu da ƙarfin sayen Starlink, ba mu da kuɗin sayen shi. Shin ya kamata a ce mun yi don mu samu sauƙi mu ma wadda kowane ke jin daɗi iya aiki da internet da kuma abin da ya dangance ta. Wanga saƙo ne na musamman zuwa ga al'ummar Niger.
birni da karkara muna gayyata ku ga wani gagarumin live wanda za mu budewa gobe ƙarfe 10 na dare in Allah ya so ya yarda, inda muna gayyata al'ummar Nijar gaba ɗaya ku zo mu haɗu akan wata shawara ta kawo ƙarshen wanga zaluncin da kamfanin sadarwa suke mana, da cewa kamfanin Airtel da kamfanin Zamani da kamfanin Move. Wato abin da muke kira ga al'ummar Nijar shine gaba ɗaya wanga live in za a bude shi direct ne. Muna buƙatar al'ummar Nijar kowa da kowa ku zo ku hayo mu samu shawarwari mu kalli alƙibla guda wadda za mu ci gaba da aika samanta don kawo ƙarshen zaluncin da cimma nasara. Allah ba mu shugabannin da suka zo saboda mu, muna mushi godiya. Don haka duk wani abu da ya ce mana tuwa ƙuri'a za mu hito mu kai musu kukanmu, da ƙarshe mu jajirce akan wannan magana har mu samu sauƙi. La famille, magana ce muke ta kama talakawan jin sauƙi game da maganar sadarwa.